Pendant. Si le Pendant est ici. Saboda matasa masu zaman banza shi yake jawo musu wannan ta'addanci. Yawwa. Matasa wanda suke da sana'a yi su ba ruwan su da wannan harakokin. Kenan da farko ma wannan magana laihi na uwaye ne. Amma mu ma matasa mu ma muna da laihi. Muna da laihi. Yawwa, wai ba dan baka da sana'a bane ba ka ce ka je kai ta'addanci. Na wannan wanda ba su da sana'a suke zaman lahiya. Wanda ba husha bace ba. Rishin sana'a baya sa ka ta'addanci. Zama da mugayen abokai shi yake sa tsaurara ra'ayi wannan haka yake haka yake ko wannan haka jama'a ku an ƙara ma a ƙara taba ma Abdullahi dan littafi ne na film din da aka yi kun gane a rubuta shi da Hausa kuma da Faransanci dan wanda bai iya ba Faransanci ma yana iya karanta shi da Hausa wallahi Abdullahi wannan naka ne yawa kama da wannan tashi yawa jama'a ku ƙara taba ma Abdullahi yanzu ne kun ji ne bayanin da Abdullahi yayi da Allah in akwai wani mai ƙarin bayani shi ma yanzu ne yayi mana bayani da Allah yawa yaro sai ta ku saurara ban ji ba Abubakar wa Adam Abubakar Adam yaro ashe kai ta kwana ne ba to yi bayani mishi wani bayani gare ka ni ka gane a wannan film din da ka kalla na gane abubuwa da yawa su wannan yan kwale da suke zaman banza zama da yan iska shi ne yake kawowa wannan zama yan iska kuma ha abin da yake sa suna zama yan iska da uwayensu ne su ne basu tarbiyya mai kyau sa basu tarbiyya mai kyau busa sa su a makaranta yawa to kuma kai wani jan hankali ke gare ka wani galgadi zaka iya basu galgadi yan uwana samari da yan mata a gyara hali a zama a je a koyi karatu a je a nemi ilimi don a kare kasar mu Niger yawa jama'a ku dawo ne Malam ita ka sunanka? Sunana Muhammad Mechanic. Muhammad. Ai da ka kalli wannan film din da aka yi ko? Kware ku su sai mu. Yawa. To ni irin bayani ne gare ka. To yanzu ne bayani din akan samari masu zaman banza. Samari gaskiya shugaban mu sai da matsalar su. To saboda su ma suna da matsalar da ba su nema wa samarin mu aiki. Yanzu dole ne samari ba su da aiki ba ne su zama banza kenan don ne su samu matsala akan abubuwan da suke yi su mazo yanzu kai kana gani don ma mahukunta mu musamman wani ba aiki wannan husha ce ta ce wani ita ma tana daya daga cikin hushoshi amma ai ita kada mata isa husha ka sai gaskiya ita kada mata isa yawa yanzu akwai rashin tarbiyya ma daga cikin gida ko yawa yanzu misali zan tambaye ka abu daya ka gani yadda yan bale suke yi wadace-wadace suke yi kashe mutum suke na'am kai ne mu ne nan ka san mu musulmi ne kuma shari'a musulunci ka san da duk wanda ya kashe mutum ya san makomar shi ya san makomar shi to saurara ka shi yanzu kai misali ka kashe mutum hujja ce a gaban Allah ka ce ai dan magabata na bu sama mu ne ba aiki shi yasa na shiga wannan abani wannan gaskiya ba hujja bace saboda kisan mutum in ka kashe mutum dole ya muku shari'a da gari yawa kaga dai ai ba hujja bace wannan gaskiya ne wani galgadi ne zaka ma matasa kai yanzu to gaskiya ne zan musu matasa a bari zan banza a nemi aiki yawa kenan zan banza ba abun ne
kuma su masu zama irin wannan na ɗan fale masu wadace wadace wanda ja hankali gare ka gare su to gaskiya masu wadace wadace fada ba mun yi bane fada ba bane da ya kamata yi fada karshen shi dai da dama ci zai yawa dan din da ya kasance ana fada shi fada ci karshe kowa da zai da dama ka to ka san muna labarin cewa a nan kasal ana neman a ja hankalin matasa dan su shiga ta'addanci tunda kowa ya san abin da ya wakana a wajen difa ko hadan gari aka dinga kamawa aya aka dinga sawa a cikin kungiyar haramtattar kungiyar eh kungiyar wannan ta boko haram wani irin bayani ne gare ka ba sakan wannan akan masu shigowa da akan masu bayani akan ka san mun samu labarin cewa akwai wani lokaci wanda har akwai ɗan garin difa eh masu shiga harkar boko haram suna shiga boko haram ma harkar boko haram gaskiya wannan dai matsala daga cikin rashin aiki ne idan mutum bai da aikin yi ko tana yawan shaye-shaye madawarwa yana kawo damuwa Big boy, jama'a ku dawo big boy. Yawa big boy. Amma muna so mu san sunanka na kirki. Ismail Ibrahim Ismail. Ismail Ibrahim Ismail. Jama'a da big boy da Ismail Ismail wane fi dadi? Ismail ya fi dadi ko? Amma ta ya yi sa big boy. Ku dawo big boy. Yawa to. Saurara. Big boy tambaye da muke so mu ma. Ni ka gane a wannan majigi da ka gani na gane ɗan fale ne ba su da kyau ba su da kyau ana batawa ana shan suwiwi su ne gaskiya matasa bai kamata ba yawa matasa iri na bai kamata ku yi kashan wiwi ba kanku bai ɗauka abin da manya za su ɗauka to saurara ka shi mu kai a ganin ka menene yake kawo shaye-shayen wannan mu zaman banza ne yake kawo nan zaman banza zaman fale an muku gane ba to a saurara ka shi saurara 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 shi shaye-shaye jama'a an yi zaman banza shi ke ka shaye-shaye abin daga tarbiyya ne ko daga tarbiyya ne ka ji abin da kace zaman banza ne ko daga tarbiyya ne tunda kasa da abin da ka sa ko magani a yayin uwayen ka su kora ka ba kawai da ka tsaya yawa to kai yanzu wani kira gare ka zuwa ga matasa a zan yi kira ne kawai a rike tarbiyya wanda iyaye suka dora su a su dinga bin tafiyar uwaye suka dora su a shi ne da to su uwayen menene ya kamata su ya kamata su bi yaro su bi shi ai sau da kafa ya kamata da ma su biyo yaro sau da kafa sai ya samu shi ma ƙarin gwiwa da zai kaya musu yawa kenan ya kamata shi yaro a san suwaye ne a bakarin shi na kirki ne ko na banza ne haka ne kuma haka bane ya kuma mun samu wani labari an cewa an ce kamar matasa wannan wanda suke shaye-shaye akwai wasu kungiyoyi haka kungiyoyi wanda suke karuwa bayan abin da suke saboda in mutum yayi maye ka gadi hankalin yana dan gusa ka nan ana sa su suna kai hare-hare tunda in kana tana ai a difa mun gani mutane nawa aka kama wanda yan garin difa ne wanda suka shiga kungiyoyi na ta'addanci kai wani kira gare ka kafa sa kai ni kira na matasa go tsaya dai su ka gaskiya ka wa cikin mutane yawa in an ga mutumin da ba ya raba da shi ne kamata ne mutumin da ba ya raba da shi a kai a gama shi da hukuma na a jama'a ku tabawa big boy big boy da ka tayi na zuwa big boy ina zuwa big boy yo jama'a almuriya gabaki dan Allah kwa asa huku albarka big boy wanda ka gane su kusa yi na gane su mana su ne ne kauran nan ne da suka zo mana suka mana area nan yawa to wannan ai ka san mice ce ko a wanga ce mice ce mana wannan duka ta kace big boy ku ta mama big boy Yawa to ga ni malami yana so ya bayani malam bismillah malami ko sunanka assalamu alaikum al'umma gabaki daya yawa
ni sunana mama mutaka mama mutaka akwai bayani daga gare ku ko ko jama'a kuma daga hankali to I'm going to go to the house. Yawa, Misali, jama'a ku taba me kun ji abin da yace
wannan shaye-shaye da ɗan fale suke yi ko da zama da fadace-fadace wannan ya ce ya danganta da tarbiyyar yaro haka ne ko ba haka bane ba idan yaro ya samu tarbiyya ta kirki saboda Allah ai kun ga ba zai yi ba shaye-shaye yayi fadace-fadace kenan da farko dai wannan laihi na wane ne jama'a suka ce laihi na uwaye ne to wani kira gare ka kai ga uwaye uwaye ku uwaye su tashi su dauki diyan su kai su makaranta takatun alqur'ani su ba su tarbiya mai kyau yawa su kuma mai salla dubin iyaye yawa haka ai a wannan ku ya zo ku sana mata mu tashi ko wasu bayani wannan ina take bismillah ta jama'a ku tabama da Allah ku tabama da a ba jiro ce To ƴan mata ko yaya sunanki? Sunana Umma. Sunanki? Sunana Umma. Yawwa, Umma Umma wa? Umma Abdu. Umma Abdu, ko kina iya gaya mana sana'a me kike? Ni? Ina sana'a ta kasuwa, da kiso da lalle. Kai jama'a ku taba mata. Taba mata, ku taba mata. To, ke wani irin bayani gare ki? Bisa kan abin da ke kalla yanzu wani irin bayani gare ki kuma wani jan hankali gare ki zuwa ga matasa ƴan uwanki. Matasa ƴan uwana. Matasa ƴan uwana. Ita wannan yarinyar. A misali dai kamar dai kawai mutum ko. Ki gane ba abin da nake ji. Ai kin ga dai shi sako ne muka zo da shi. Sakon da muka zo da shi akwai abin da kika gane ko akwai abubuwa wanda suke yi wanda tabibo tabi'a ce wanda ba ta da kyau haka ne ko ba haka bane ba shi ne muke so ke wani jan hankali gare ki zuwa ga matasa ga sanan ƴan uwanki me zaki ce musu ku sakan abin da kika gani a saurara jama'a bismillah bismillah suna da matasa gaskiya haraka ta wannan abubuwan ta wannan falanti gaskiya ba haraka ba ne ya kamata su wasa to ke daga a ganin ki da laihin waye tun farko ma laihin waye uwaye ne basu ba tarbiya masu kyau ko kuma yare ki uwaye ne basu ba tarbiya mai kyau ya hetin yi magana ho sosai ita da su aje ki uwaye ne basu ba tarbiya mai kyau to ke wani jan hankali gare ki zuwa ga matasan wannan wannan harkar da suke yi ba yi bane ba za mu ɗauki mutum na ƙarshe wanda zai mana bayani. Yawwa. Kai ma ka yi. Mana ko kada iya zama sunan ka? Sunana Ahmadu. Zuwa. Ahmadu wani bayani gare ka zuwa ga ƴan uwan matasa. Duk dai ka ji dai abubuwan da aka yi ko? Eh na ji zuwa ga ƴan uwan matasa abin da zamu ki. Kamata ya ce mu kiyaye ba daina zaman banza ya wannan. Mutum ya nemi sana'a ka daina sa girman kai akan. A daina shaye-shaye. A daina shaye-shaye. Kowane ya kiyaye kansa. Idan ka ga wani ya zo maka da wata manufa wadda bai kamata ba. Kamata ka kiyaye ka janye kanka daga shi. Ka gane cewa wannan shi ba abokin tafiya ba ne. Idan haka ne za ka iya wannan ɗaukan maga kamar me yake. Mataki. Za ka iya ɗaukan mataki a kansa. Idan haka ne za ka iya gaya masa cewa gaskiya kai baka mu'amala da shi. Ya kiyaye kawai ya je ya nemi wanda zai. Amma kai ba za ka amince da shi ba. Zama da Allah ta wame. Gaskiya bayani ta yayi. Ya yaran nan da ka ina zuwa. Sai ba sunanka? Ibrahim. Ibrahim Haruna. Menene bayanin ka kai? Ko a hasu zaman banza. Saboda zaman banza ba har ka ba. Kai ne kake yanzu. Kana lakol? Ina lakol. Allah. Allah. Kuma kai baka fale baka shaye-shaye baka fu. Da haukati. Duka hayaniya ce ko? To kai wani kira gare ka zuwa ga yayinka? Kawai yayi na kuwa su shaye-shaye da wani zaman banza da waye da shaye-shaye da wani fadace-fadace a bar shi kawai a hasa saboda ba harka wani ba harka
dawa ku dawa mu zo ki kace to kun ga dai wannan karamin kanin mu ne fa yazo ki ta zaman banza mu bar shi ayi ni kace eh kai ba tsawo bane wai duk tsawon shi eh a yaro ne karami ba ku tawo mai Allah ku da samu ido ga wannan yes I do release udah mesti libur kan itu wannan litashi ne tunda kai kai da kuma kana iya karanta da Faransa ne da Hausa yawa yaka jama'a dan ku taba musu a taba musu ko yane wai akwai uwaye mu a gurin wannan hukuma ni ban gaba baba ya zo yayi bayani anan an ce laihin uwaye eh wasu ba ka laihin nasu ne Allah magana ya sunan ka lawali sunana lawali ba lawali haka lawali yahya sana'a me kake ne kana yana tallar kifi kana tallar kifi ba wasa ba muka so nan sana'a me kake sana'ar kifi sana'ar kifi kake ka kalli abin da aka yi yanzu eh sai sai makwa kusa kan me yake magana duka kan yan fale to kai ya kaga zaman fale ya yake haraka ne ko ba haka ba gaskiya ba haraka bane kuma kake ya ai kun ce shi dan fale ne yanzu shi da kanshi yace ba haraka bane ba fare makwa eh haka ne kenan ya lura cewa abubuwan da aka nuna anan lalle shi bai dace bane shi saboda ai shi ya san dan falan ne kuma ya san duk garin da kun san shi kuma yayi ni ya zai yi magana kenan sai a taya shi in shi ruwa ce ma ya shiru haka ne ko ba haka bane ba haka ne ko a taba mai da Allah wa'azi wannan na saba ba sai a kara a kunne ma kadai na ta'addanci yawa akwai wanda suke aikawa ma wa'azi ne wannan na tsauraran ra'ayi ana sa ma matasa tsauraran ra'ayi yawa ana neman a kiraye su husu shi zuwa ta'addanci ta'addanci wai matasa wannan bai dace ba da mu haka ne ko ba haka bane ba mu je Annabi bi ka gane kuma Annabi na gane kamar ana sensibilizan mutane kamar samari su bar wannan fale da aikin banza su je su nemi aikin kuma akwai laihin uwaye uwaye bisa diba su ga iyansu an da suke zuwa in danka zai wuta baka diba ina zai je ina zai komo waye abokin danka ya kamata a ce a dubi ba ka san danka da wani aboki yake mu'amala tanallan ki ne in na banza ne ya kamata a ringa jan hankali uwaye mun su je su ga jan hankali yaran su an da suke zuwa haka ya kamata to kun shi ne abin da bayani da yake ya ba maza ba kada har mata ya kamata ya ni ya in zafa ta asirin da zafa in zafa komo da shi ma na miji ko ya kai shekara 30 in ba a mai ba arme ya kamata a san ina zai huta ina zai ji waye abokin shi ya huta a cikin karce ko kuma a wani karce a bai daga to yanzu wani jan hankali gare ka zuwa ga matasa masu shaye shaye da fadace fadace wani yanzu wani kamata ya jan hankali da zai a saman matasa masu shaye shaye da fadace fadace yanzu sun gani consequence concrete zama sun gani gashi nan a magiji ga consequence kin kenan yanda ya kamata su wasa wannan abu ba abin kirki bane ba ga yanda yake haddasawa ina ya kamata mutane su wasa jama'a ku dawo ne ku dawo ne yesu ne ga Allah ya ba a dawo ne to jama'a wai abin da adamu mun mai ga kun gamsu da shi
haka ne ko ba haka bane ba ko a kara taba mai jama'a da Allah yawa ina zuwa a gaban mama eh balle bi ta riga wani yawa na bele saka a dai ne me suna naka adam mama daga yau adam mama kai ma ka zama dan zaman lafiya kawai ta ba ma adam mama da Allah ko kun jira sai zaman lafiya wannan kuma littafi ne na wanda suka yanzu kun kullura da wannan ayyukan ne aka yi daga karshe ba zaman lafiya yau zaman lafiya ya shi zama dan yau zaman dan sarki ya wa Allah ka rubuta littafin film din wannan ne da kuka gani yanzu to yake ba ma shi ma naka ne zan karanta kuma an ba abaka yana su karanta yau wa kutaba me kutaba me kutaba me mun gode yau wa to jama'a kun ji ina za mu samu wanda zai zo yi mana bayani hannu ha kai jama'a mun yi haka da kuma alƙawari muka doka tare da kowa idan mun gama za a tattauna ina yawa kana iya gaya mana sunanka assalamu alaikum jama'a yan uwa matasa na garin Dingas wa alaikum salam ina ga anan cikin taron wannan sai dai kai in gaya maka sunana duk anan daga yaro dan shekara duk wanda ya zo dai ko da bai faɗi ba sunana zai bada kwatamci na haka yake ni ne Salmana Iro Salmana Iro Salmana Iro ko kana iya gaya mana aikin da kake yawa a kungiyance ni ne shugaban matasa na department na Dingas yo kuma kai ku shugaban naku za ku kyale haka nan ba a taba mai yawa yawa matasa ni ma na taba muku yawa mun ji dadin wannan zawa da kuka zo ku bada ƙarshen gwiwa bisa kan aikin da dama mu muna yin shi yawa na wayewa kan matasa bisa kan zaman lahiya da kwanciyar hankali da kuma su san yadda za su yi su nema wa kansu sana'a wadda za su riƙa samun abu ba sai ka ƙyashi ba na wani hakan ce na gode da wannan aiki mu wannan aiki kamar mu ne ko zo kukewa in suka gyaru mu ne muka gyaru al'ummar mu ce ta gyaru kasa duka ce ta gyaru ba dai kasa ce ta gyaru a taba mai a taba mai a taba mai da Allah madalla mun gode to mallam Salmana kamar yanda kaga wannan majiji wani kira wani bayani gare ka zuwa ga matasa yawa bayan da gare ni zuwa ga matasa kullum shine kuma shine a duk inda muka samu dama muke isar da shi ga wannan matasa dama kafin ku zo ku mun yi wani sati guda tare da yan uwanmu yan Najeriya wanda suka zo suke wasanni na barkwanci da wasanni na kamar drama haka da yan waƙoƙi wanda muke amfani da damar domin wa matasan magana akan abubuwan da ya kamata matasa su sa a gaba bisa kan kwanciyar hankali da zaman lafiya shine matasa mu ba an yi an so mu ne manyan gobe haka yake wannan kullum haka ake gai to ba a zama babba a gobe sai an gyara yanzu a yanzu a inda kake a école primaire kake a CEG kake a lycée kake ko étudiant ne kai ka san da gidanku al'ummarku garinku yankinku ƙasarku ta sa ido akan ka ta ga menene zaka iya zama domin ka kawo maslaha akan matsaloli na ƙasa na rayuwar bil adama a cikin ƙasar ku tawa bai ku tawa ne ku tawa ne ku tawa ne ku tawa ne yana samana gane yanzu lokaci ya zo na tattaunawa muna so mu samu mutum guda ko malami ko kana iya gaya mana sunanka sunana Abdulkadir Abdulkadir wa Dauda Abdulkadir Dauda Abdulkadir Dauda ko kana iya gaya mana sana'a ni kake ko kana lakol ko ani 11 ne a dishe Laura
11 ne da jama'a ku tabawa 11 Allah ai da kake wannan abubuwan duka da akai ba ina gal to kai ni ka gane a cikin wannan abu menene ake nihi ni ka gane da farko abin da na gane ita ce tana nihi tsauran kai na raba ka da abokan ka na kirki kuma ta bi abin da na gane tana nifin wanga meke zafin kai yana sa ɗan ta'adda su galaba har su je su shayo kanka kai ba kai ra'ayin ka shiga kungiyar su shi wannan abin yana da kyau ko bai da kyau ba shi da kyau jama'a da Allah ku taɓa mai da Allah to kai kafin mu shi na biyu kai wani kira gare ka ga ɗan uwanka samari ni kiran da zan yi ga abokaina ɗan uwana ya yi na ƙanura bai kamata mu je mu dinga zaman kashe wando zaman banza haka ake a'a bisa kan abin da ka gani wannan zance da azanci da kai abin da na gani wannan shi tsauraran ra'ayi bai kamata wa mutum ya dinga tsauraran ra'ayi a cikin abokan shi ya kamata ya san wane ne abokin shi na kirki kuma wane ne na banza in ya san abokin shi na kirki kenan bai kamata ba in ya ba shawara ya ce bai so kuma shi wannan abokin shi na banza ya san in abokin shi na banza ya ba shawara ya san wata ta yaya zai zama da shi kenan dako na ki ba na shi ba ai kai zancin tsautsaran ra'ayi kuma ka kutamta cewar akwai bayani da ake samu mutane a salula suna saurare yana jan su ya kai su har zuwa ga ta'addanci to wai idan aka ga wannan mutum mai zawa ya tusa ma matasa tsautsaran ra'ayi ko yana so ya ja su ya kai su ga ta'addanci kai a ganin ka yane za a yi da shi wannan mutum shi wannan mutum mai zawa hankalin matasa ya kai su ga ta'addanci yanda ya kamata ko in an gan shi a hukunta shi ayo wa zai hukunta shi kai za ka hukunta shi ko ni za ku hukuma ta hukunta shi to kawai zuwa za ka yi kace a zo mu je in kai ka gurin hukuma ko kuma yane za ka yi a in ka sullube ka zo ka sanar da hukuma ita kuma da ya anket in ta ga mutumin banza ne ya kama shi to yawa jama'a da Allah ku taba mai a kashi na biyu abin da na gane shi ne ya kamata shi dai baban yaro ya san wane ne su wane ne abokan dan shi dan a ina zuwa ai kaga dai a cikin wannan film na uku da ka kalla ai kaga dai matasa ne wanda suke shaye-shaye ana zaman bale ana hwaɗace-hwaɗace har ya kai ma wai inda har baban su suka je suka ma kashe to kai wani bayani gare ka abu suka haka ni bayani na a nan zan ja hankalin kowa saurara su san wane ne abokin dan su kuma su san ta yadda za su ja za su wa dan su za su ba dan su tarbiya kenan in suka su san suwaye abokan dan su za su san na kirkin da na banza ko kuma shi wannan dan duka zaman kashe wanda ne yake sa shi wannan abu to yanzu misali shi tarbiya waye kamata ya bana tarbiya wanda ya kamata ya bana ta uwaye kenan da farko dai in aka ga yaro tarbiyar shi ta gurbace da farko dai laifin uwaye laifin uwaye saboda ya kamata su bi tarbiyar shi sau da kawa kamar yadda kai bayani ya kamata su san su wane ne a fakanni shi in na kirki ne in na banza ne sai a raba su da shi haka ne ko ba haka ba haka ne to matasa masu shaye-shaye da hwadace-hwadace da adda kai wani bayani gare ka akan su su wannan matasa masu hwadace-hwadace da shaye-shaye su wannan din ina jin hankalin su da su kiyaye da zama da abokai wanda ba na kirki ba inda zama da abokai wanda ba na kirki ba shine yake sa su su ma har su bar ayyukan abokan nasu wanda ba na kirki ba su hada shaye-shaye tana yawa can da har mutum bai a shaye-shaye jama'a da Allah ku taba mai da yanzu duk bayanin da ɗan talibin da kuyar da haka ne ko ba haka ne haka ne ko ku ta ga hannu in haka ne